Yawin Lahadi 20 ga watan tara, yau Lahadi 20 ga watan tara shekara ta 2020, sai al-Muharram 30 biyu ga watan Safar a wurin wasu, wasu kuma ɗaya ga watan Safar. Hijira na 1442. Yau kuma Allah ya karɓi mai ƙasan Zanzibar. Shehu ɗan Idris yau Allah ya karɓi kwanansa. Ya mulki ƙasan Zanzibar shekara 46. Allah shi yafe masa ya yafe mana. Allah shi yafe masa ya yafe mana. Allah ya sa bayan ta yi kyau can ma ta yi kyau. Allah kuma ya naɗa mana mai alheri fiye da shi don albarkar Qur'ani. Allah ya naɗa mana mai alheri fiye da shi. Na mu dan takarar ka sani Allah, kai gaggawan ba shi don albarkar Qur'ani. Na mu dan takarar Allah ka san shi, ka duk kowa san shi Allah, kai gaggawan ba shi don albarkar Qur'ani. Duk wani ya mutu sai Allah ka murƙushe shi don albarkar la ilaha illallah. A suratul Qalami aya na 34. Inna lil muttaqina. Karatun an yi gonan wasu can ya kone. Suna kuma tunanin dai Allah zai canja musu wani gona a nan duniya. Ana gama wannan gonar sai Allah ce, to ai gonar duniya ƙarerre ne ga gona mai lafiya. Ya ce inna lil muttaqina, ga wanda suka tsara dokokin Allah, suka yi sallah, suka yi azumi, suka tsara dokoki. In rabbihim, nan ga ubangijinsu, jannatin suna da gonan naki an naki min al-ni'ima kishinka. Aljannan ni'ima nasu ne. Inna lil muttaqin inda rabbihim jannatin gonan naki an naki min al-ni'ima was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im. Sunnatun min al-awwalin wa qalilun. Amin. أَفَمَنْ يَعْلَمُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ أَفَمَنْ يَعْلَمُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ فَذِي جَارَ لِكُمْ karatu ɗin da aka take murya zai baka mun malam Muhammadu Jali waliyul Allah. Ka san masu jan bakin nawa mutum ɗaya ne ya sanni da rabi, wanda ya sanni shi ne Yahuza Bauchi. In ya san ma yana mura zai ce karatun bai yi ba, mun ba za ka yi karatu. Aha. Yace inna lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, inda rabbihim, nan ga ubangijinsu, jannatin na'im, suna da aljannan ni'ima. Allahumma arzuqna min ruhum. Sai Allah ya tambaya shi, Allah tambaye ne ya ce afa naj'alul muslimina, yanzu mu mahalittan da makalice su za mu sanya waɗanda suka miƙa mana waya wuya mazan da mata kan mujrimina, kamar kirminoni masu laifi waɗanda ba su yarda da kansu. Wannan yana zaba maka dan, wannan kuma yana bin ka, kuma matsayin shi ya zama wata. Afa naj'alul muslimina,
muna iya mu maida musulmai masu mi kauya kal mujrimi na kaman masu ne madaku me yasa me ku kaifa takaka ta hukumu na kuke irin wannan hukunci a ce da mai sallah da mara sallah iri ɗaya abdakum koko akwai awuranku dan sanda in yazo ofin jira yake ya sauri alƙali yana jira ne warware alƙali bai sauri ba warware ba yake inna lahum yana gare ku bi a cikin littafin nan da kuka ce da musulmi da wanda ba musulmi ba daya kuna da wannan littafin lama ta hajjara wanda kuke zalin abinda ranku ke so akwai a littafin Maganar
sannan su ya kaskanta daraja ya faɗi kar haquhum zilla wala kan ce karube su ko kada kanu da sun kasance hakika sun kasance yau ana kiran su a duniya ila sujud zuwa ga sallah wa hum salimun lafiya su dau su yi salimun salimun suna nan lafiya sau aka ce zo ai sallah suka ce ba su suka ce ba sallah kamar da namu nan wasu kace ba da asar daga nan suka ce ba ba suka ce ma ba sallah kaga ba juma'a to kaga arne ne wannan bai kamata ya zauna tare da mu sallani wa ayyuka sirru hada alhadi ya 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 fazarni ka barni Muhammadu fazarni ka barni mai wa'azi wa man da wanda ko da miji ko mace yukaddibu mai qaryata bi hadha alhadith wal shankaratu bi hadha alhadith wal qur'an wanda ke qaryata qur'anin nan kai baka iya fada da shi Muhammadu ka barni da shi ni ne zan iya magani shi sa da sannu nastadrijhum zan musu dalala istidraji dalala a bar shi yana zina in bai zina ba zai samu kuɗi ba in bai zalunci ba zai ji daɗin rayuwarsa ba a ba shi lafiya a ba shi kuɗi a ba shi tsawon kwana rana ɗaya sai a sa mar ƙayan kurungu haka ƙayan kurungu shi duk a kimi ba da iska yin kurungu da ka taka shi ƙayan ya shiga to kuma kana motsa yana ƙara shiga ne ana ruwa kada na kwana na taba ganin ka ko a wannan kurungu su ɗaya sanastadrijuhum istidraji a kama shi a hankali kuma ranar da za a yi ban kwana da shi min haishu ta yadda la ya alamu na ba su san nan ne karshen ba ranar karshen bai san ranar ba kuma ranar ya faɗa a hannu dan ƙara min bari dan taɓa yace fadarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith ta kuma yace zarni wa man halaqatu wahida shi dai ki kai na hayo ko hazan da sai ne kowa rigarsa ne daban da wasu waj'altu lahu malan mamduda kuma na ƙara mar kudi domin dan adam ba kudi ya zama sandan fura waj'al zarni wa man namiji ko mace khalaqatu da na halice shi wahidan tiro waj'altu lahu malan na sanya masa dukiya mamdudan mai karuwa wa bani na bashi ƙaya shuhud wanda suke hadarta zuwa wurare nan kuma da yazo ta wa man yukazzibu bi hadha alhadith illa yu'minu bi hadha alhadith ma me kai da alqur'ani kai muhammad baka ya fada da shi to kai ma malam haka sanastadrijuhum za mu yi kama shi sannu sannu irin na talala min haythu takinda ma la ya'lamuna bay samma aranan kujiya za ta kama ba ranan ne za ka kama shi kuma zan yi masa aiki na jinan sai ce shi Allah sai bai da pronoun din nashi sai ce da mirin nashi bafin nashi yace wa qulli lahum zan rika cusa musu du'a yana da trillion amma ba ta ishe shi ba harin gaba yake kuma ina 80 kuma gaba yake harin wa umli lahu ina ta cusa musu bukata kullum ta wani kana ba kawai kuma ina bayarwa din sai ya wasa kansa Allah kadubai yace inna kai di tana dina inna kai di irin makirci na in kama in karya yace macino mai karfi ne innaka yi talibina innaka yace majiru mai karfi ne an koko muhammadu nan kana karatu tasaluhum kana ta roƙon su ne adara nada fahusu min makrimin game da biyan bashin wa'azin da kai ka biya kudin ya taru har ya zama musu musqaluna yayi nauyi ba su iya biya am indahu ghaibu ya ya abin da zai faru bayan sakon ne. Kwahu! Asu suka waye gari suka yi littattafan su, yakke kuna suna taurkuce-rkuce, kaza dai kaza ne, kaza dai kaza ne, kaza dai kaza ne, ka ji mutum ɗaya a ce ya yi littafi kaza. Kuma Yahudawa ne suka shirya kawai su, domin duk wanda ya yi wani abu ba Al-Qur'ani ba ya yi koyi ne da ya kudu. To me kake da tijo? Kana kake da tijo?
kai hakuri ba su bar kai hakuri da hukumi daga hukuncin rabbi ka ubangijinka ka jure kawai mutumin zani wala ta kun anan wa mun karar kasance ba ka sahi bi rubuti kamar abokin kibi kar ka zama kamar abokin kibi shi da bai yi hakurin ba fushi ya tashi ya tafi kuma da ya tafi bai tsallake kasan ba muka kama shi ina so ya tsallake kasan mutumin Iraki ne ya tsallake wurin Iraka kabarinsa cikin Iraki ka sahi bi rubuti kar ka zama kamar ma abokin kibi ga kabarin Yunusa ga na Dauda a Iraki izina da lokacin da ya kira mu wa huwa alhalin shi makazumin yana cike da fushi hankalinsa ya tashi kuma gashi mun riga mun kama to ba da mun da ma can shi gwanin zikiri bane ai ya dade yana zikiri ya dade yana zikiri wa zannuni in zahaba mugazu fa zanna allan naqdir alayhi fa nadati zulmat allah ilaha illa anta subhanaka kace inni kuntu minaz zalim fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin kace ya dade yana mana aiki ba irin mutum haushin zai mutu la ilaha illallah a bari mara aiki ya ce mun ji ya shiga da kalma to da kalma ne to dama ma'aikacin mu ne da muka tsira da shi laula laula inda da ka kuma min madum fil qalbi la tumisa dil aman wa huwa masu ana ga ma annabi muhammadu ba su ido bi da yunusa ba yace da raba domin an da daraka ni'matun min rabbi ba domin wata ni'ima Allah kai mana shi ba don wannan ni'ima da ta rigaya daga wurin ubangijin Yunusa ba da nufi tsada an jefar da shi bil arai a tudu jigawa wa ko halin shi bazumun mu ana abin zargi to amma tun da ni'imar mu ya riga zuwa to ba zai wadakar ba faji da me hu ba tu ba ka ala hu min aswalihi Allah ka zabe mu ko ba ka so in ya zabe mu dole ka hakura dan kan Allah fasta babu rabbuhu ubangijin sai ya zabe shi fada alahu sai ya sanya Yunusa min as-salihin daga cikin mutanen kirki Allahumma arzuqna min ibadika as-salihin ya wa iyyaka nu'minu tafaqu akwai anni a makka malam annan maye ne idan ya ga mutum sai ya mutu ko ya juye daga nake tsaho wannan annabi ya damu annabi sai ne Allah ya saukar da wannan shine ake bada shi maganin mayu dai maganin sabu to malaka ji aya in ana yi ana dan tabawa sai a fadakar da kakannin koke ne wanda suka dade a rugan ata din suna nan wa in yakadu alladhina kafaru ko da yake in ka ji kada kusa asa kusa kada asa kusa wato yayi kusa yakadu albarqu yayi kusa walqiya ya dauke da hankalinsu sun yi kusa da mutanen kirki daga bayan suka dauko yakadu sana barqi hasken walkiyan yayi kusa ya kafar da hakan gidan su sai ne ce wa in yakadu la ko da yake arna sun yi kusa ma layuni qulaka su je san da kai ba sai saboda kallon ka kallon da suke maka ya kai ka fadi kasa kai ma haka yake maka an ga ai a yanzu shi ka zauran shi ma la haula la quwwata illa billah daga kwana kallon baka Allah barka da zuwa da kai ke kallo kawai ko ina kallon ka ake kawai ka zo da addini samu balle ma an kaga da Qur'ani rubutun hannu ga alama gashi gashi ban ganki a dusa ba ayyuzun dummu annani kuma annan ne shi ne Qur'ani ke ga maka ba annabi ba har kai wa in yakadu sun yi kusa suwa alladina kafaru wanda suka ki Qur'ani la yuzliquna ka shi jaka da kai ga amsarin da hannu a ido
shi ne a ikon Allah wato zina cikin sa eh a ikon Allah da aha Allah kare mu ido kawai ido shi yasa nake so ka jajirce kada ka je a taka ka tsaya kana malu mu da Allah ya tsine maka albarka ka jajirce duk shege dan shege yana taba baka ci uban sa daga kan shugaban kasa zuwa kasa duk halittar da ka gane bai fi ka ba kai ne a sama sai dai ka zama cinin ne yana taka ka murkushe ka bi duk abin da ba a yi ba ma ya ci kare yarsa kai da kake da Allah kake da littafin Allah kake da abu mai tsarki ni a wannan bazai ba kowa ta ba zabe ni haka ba ai kana kirni ƙara bakwai ma zan yi duk a musu ga baki daya halliman da shimfina liman din mata kare garanti baka da garanti kamar Qur'ani baka da garanti da duniya kamar Qur'ani baka da wani garanti balla alqur'ani da wani buhari da wani musulmin da bebul da takaddun duniya kam bebul inde ba a sallah da matsiya ci to bebul inde ba za a yi sallah da shi ba to aikin banza ne in kuma zuciyar ka ma na kardar to wallahi baka samu aljanna kai ba zalimin Allah bane ba Allah kai tuwa kana amma wani abu bukatar ka kace so ta biya kuma ba za ta biya ba ka kawa Allah yake ka tsaya ka ba zanci kawai Allah ku Qur'an ce daran ubanka fa ubanka ba Qur'ani bane ba fada fada ma ayi ubanka ba Qur'ani bane mission ne kuke masallaci a kofar gidan ku da ya kamata ku church limamin ku ba karanta inna anzal nahu kai da baka san Qur'ani me haka kada inna anzal nahu da zan tarke ba kamar mana kayan mu kada kai wasa da addinin ka yau ina zargin zanzo duk da son shi yau duk da ƴaƴa da jikokin an ce abin ne su tare Isa kuma sai abin da aka yi kusa Allah sa a samu alheri saboda haka duniyar ƙarariya ce ta tafi amma abin da zaka zo da shi ka shiga aljanna kiyama wallahi shari'ar Qur'ani ka dubi duk gatan annabi da girman annabi yace idan dare yayi waratilil qur'ana tartila sai ya ce masa kuma inna sanulqi alayka qawlan thaqila sai sake ce masa inna nashi'atal layli hiya ashaddu aya lokacin da magana za ta yi daidai wa qawmi kila ma'ana wa qawmi kila ka fada lokacin komai yayi daidai za mu baka amsa to ka mu wani lissafin da aka bashi wannan kirari akwai shi dalailu jawahir al-ma'ani buhari da muslimu bas ariya ce wai kuma ka rike wannan kuma kana daddara a cikin mutane wai kar a san ka ai ni ban bukata kar a gano ni kar a gano ka je bayan sata kenan to ka san ta kenan mallina ci bai ji kunyan Allah ba azzalimi bai ji kunyan Allah ba kai da karka litafin Allah kuma kana dan rakawai mutane za su gini idan ka so ni ubanka kanka so ni shi ne ne so ni kanka ba kara so na duniya in dike abinda Allah ke so aje da shi nake gadara da shi nake warkama me sunan ka ce dan wani litafi Qur'ani yanzu kai ran ya malaika yanzu ya ce masu Qur'ani aka a ce a kai tun a duniya ma nodewa kake yi sai kana kamfanin a noke a sai kana nokewa ba mutum din ne kake shakkar sa ko ko zai yaba maka shi zai yaba maka mutum ya yaba maka to yaba maka ne ba ga masu mulkin masu yaba musu su ake hada kai su kashe su wanda kace saddara ba saddara ne ya tire ni macin shi ba abokina ka rike Allah a Allah ka kama Qur'ani a takaddu ka danne su wasu wasi ka jefar da shi ka tsaya kawai malam Mustafa nawa mu tafi aljanna kawai da rai ba ruwa ka da wani magana ko ka ji magana ko yace sun yi kusa su kada kai da idan su din kallon ka kana zuwa ƙauyen ku ka sauka a shinkafi kana sauka shinkafi gida a ganka da wa'azi na Qur'ani dan dare wanda haka ka tauko wanda haka da wai ina ma ka hito ne wai yanzu dun an kalle ta tawe na dan hordo ba ma ruwa ka da zu inna lillahi wa inna ilaihi
a ja kira liban mamuda shi ma yazo da sandansa da goro da malafan banza ya aje to an duk mai kattaho da shi to qur'ani kare shi na kana abuwa kasan shi qur'ani kaman sanda ce rikakkiya wanda ba fayi ba a dunkule take bayan shi ne a dunkulan kwakwalwansa a dunkule bai da basira matasa ku san qur'ani kawai ku rabu da su ku kama qur'ani ku tsaya da gaske kuma ku yi don Allah kuma ku nemi kudi da kudi ake gina addini in kun samu duk wani wanda yake da kudi yana son aljanna ya samu in yayi don Allah idan kana son kuranyewar bala'i in an baka kudi ka ciyar da waɗanda ba su da shi duk wani takarrubi da zai kai ka kusan Allah bai kai kaman sadaka da taimaka ga ɗan uwa ba duk wani kudi abin da zaka yi ka kwana kana lafiya ka kwana kana tilawa bai kai wanda ya tara bayi yace ga abinci ku ci ga kudi ya faranta musu rai ka taro mahaddata su zo za su yi karatu kowa ka bashi 10,000 ka ci abinci a fito alhaji magana karatu ce Allah shi biya bukatar ka tarbiya ku je gida ku sadaka da wannan in ba ku yi ba zai zo lokacin da za a raba kai ladan bai zuwa gurinka kai ka ji ko bai zuwa gurinka lokacin shikenan kawai za a ce ai nawa bari 30 20 mata 10 maza ki to shi kuma matan aure nawa hudu uban sa fa malam Muhammadu Usman dan gungu ce rubuta miliyan nawa ya bani biliyan 9 malam Ibrahim kai ba sai ka da wannan wani ran in an raba ko sun yi ma sadaka billahi allazi bai zuwa gurinka wa an laysa lil insani illa ma sa'a sadaka zamu karba mu amma mun san ba zai kai gada ba zan mutu ana gaya maka wannan da ka tara domin su da arzikin su suka zo Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum shi azitaku abinda ma ya ba su da ka haifan suna da arzikin su Allah ya kawo ka duniya baka wahala arzikin da zaka ci ya shirya maka to ka yi sadaka duk bala'in nan da kake ciki wallahi baka sadaka ne ka diba ka bayar ka kuma ba wa'anda ba su da shi ba kyautar kan Najeriya ba sakatare ya dauka ba sakatare mai kai don zuwa na kaku nan na kaku shi mai turo masa ka ji aikin banza aikin wofi ka ji lokacin banza ka ba mutumin kirki wanda mai shi ya zage ka to in shi bai da wanda bai da shi bai zage ka ba to da wa zai fada ka han wata miliyan 10 ka sa rigan 100,000 takalmin 100,000 shi agogon sa mai hatsinke kina agogon nan ne iro haka to wa zai ji haushi banda kai sauka ka bashi ka barwa Allah lamarinka in kai za ka samu in nayi zan samu in ki yi za ku samu in ba kai domin shi ba asara ma kai I don't care for you yace lamma sabidun zikra lamma sabidun qur'ana wa yaquluna har ma suna cewa shi annabi innahu shi annabi a bakin su innahu injitu fasaran isa wazir Allah ji kansa innahu a bakin su suka ce la majnun annabi mahaukaci ne a bakin su mu ba bakin mu ba kaji bakano yace a bakin su sun ce shi mahaukaci ne mu ko a bakin mu ba mu yarda da wannan kaji bakano wa ma huwa annabi bai zabe wa ma huwa qur'ani bai faze illa zikrun qur'ani tunatarwa ne lil alamin dud duniya ya ya rabona suratul rahmani majidiya tu wa al-sadaqati wa bansuruna alam Allah shi kara mana arzikin duniya da lahira Allah haskaka mana hasken imani yanzu kuma mun shiga suratul haqa ma'ana alhaqatu abinda zai rizki bayi kashin kiyama kenan alhaqatu as-sa'atu kashin kiyama kawai bismillahir rahmanir rahim sai ce alhaqatu
sai ba ta sunan ta mace ce as-sa'atu tafi kiyama al-kiyamatu tafi kiyama mace ce yace al-haqatu wacce za ta rizki bayi mal-haqatu mecece za ta rizki bayin wa ma adraka wa yasanar da kai ilimin mal-haqa abinda bayi na zaune za ta zaune da dauke su Muhammad kallaba samudu samudawa sun karyata annabi sallallahu alaihi wasallam sun karyata kashi kiyama wa adawa sun karyata annabi sallallahu bil qari'a al qari'atu mal qari'a wa ma adraka mal qari'a kal qur'an ma'ana qari'a abinda zai buga zuciyar dan adam yana fitowa a kabari ya ga kowa da rara fitowa da zai yi da maza da mata da rara kuma ba mai ce ina kwana ba mai ce good morning ba mai ce sabahul khair ba ce ina kwana a'a kowa shiru tafiya kawai yake kuma kowa da ya tashi yana jin kira kuma wurin kiran nan ba wanda isa kawo da kansa a wannan rana mai takama bai isa bai amsa mai jiji da kai bai isa bai amsa wannan kira ba ga mai tabi'u na dajiya dai wata ba wa kashi akil aswatu darhama tabiya kawai aje wannan wurin kiran za a bil qari'a abinda zai buga kirjin dan adam ba amma kamo da samu dawa ba amma samu su ma da annabi salihu ya zo annabi muhammadu yadda aka karyata ka maka haka aka karyata annabi salihu da ko aka karyata Allah ya ce ban fasa ba a ode ko sai na kace su bai tsagi ya tsawa ɗaya ne na cikin kulli lahira an ko kai ba na ba sai la ba ka wa amma adum ka ode ko bi uhuliku su hankali birijin da wani irin iska da yazo Qur'an jinin sai ce sarsari me kara aran kada ya ishe kai sai kashi ka sarsari me mugun kara atiya wanda karan ta kai iyaka karan kada ya ishe kashi mutum Allah kamar ruwa haka ya sarsara alaihim sarara Allah ya saki iskan ya kore iskan alaihim akan alawa sabah alayalin dare bakwai ga kara ga guguwa dare bakwai wasa mani ya tsariyan da iri na takwas Allah zai ce fa kuma ajere muta taji ayi ajere Allah ya ce ma'anan Muhammadu fatar da kawo makana ganin jama'a fi haskin wannan iskan sar'a a yanke yanke yadda ka san an yanke da binu aka ba kai daban hannu daban duwawu daban kafa daban ka annahu sai kawo tashbihi su a adadu na hali kai ka ce ku tuntunan da binu da aka yanke ka ya za a kwantar da shi a ƙasa an sare su kam kamar masu yin turmi a sare nan su ma su zama turmi kai annabi Muhammadu kaga sauransu fahal tara fahal tare lahu kaga min baki ya saura mun sha ne sun ki sakon mu su ma wa'annan da suka ki sakon mu haka zamu gama su wa ja'a fir'aun wa ja'a fir'aun wa man qablahu wa ja'a fir'aun shakiba ba fir'aun ya zo wa man qablahu da wanda ke gaba da fir'aun wal mu'tafikatun da mutanen shu'aibu da mutanen lutu sun taho bil qadiya da kurafare sun yi su su kuma me suka yi mujibbu ya ya Allah baya zalunci Allah baya zalunci wa ma ana bi zalunci da adi fa asau sun saba ma rasulun manzon rabbihim ubangijinsu fa akadahumullahu sai Allah ya kama su aka zakan kamu rajiya mai karuwa a koko da suna cikin azaban Allah. Allah ya tsare mu daga wannan barka. Inna lam tadallu ma'a amalna bil
bai ce hamalnahum ba sai ce hamalnakum yana magana da ku inna da ma daga da ma lokacin da ruwa da kete na iyaka a babban titin kogin Iraki hamalnahum ai mun dauke ku tirjariya a cikin jirgi mai gudana na annabi Nuhu mun yi jirgin nan menene kai nake ji na wanda muka halakar da wanda suka saba mana muka dauke waɗanda muke so su saba mana ba mun san a tsantsanci dai akwai shi wata iya habuzun kunni mai kiyayewa wa iyaye kiyaye in dai kunne da kirki ne to ya kula da wannan ba ba sa bari fa idan bi ana tafiya ana tafiya za a yi tuntube shi din zaka zo wanka a kogi ko na garin ku kakkaje tsakiya ka rika wanka a gefe don ku an ga taso wanka da kai za a iya tsira da kai amma ta ne tsakiya ko ba gane ka mutum ba ko yawa kar ka shige ma duniya tsakiya ka rika zama a gefe in ka shige can tsakiya da an taso kaga na bin nan na fada mutum a dudu yawa in kana yi wanka kan ka je can tsakiya in ka da aka zo ya tafi da kai ka rika zama a gefe in ya taso ba za ka kama ka yawa ka kula kan ka je can tsakiya yawa wanda suka je tsakiya ba su dawo ba ko abinci ka zo ake ci kan ka cika cikin ka wuce iyaka za ka kwana ba lafiya rika ci kadan kadan don ka bari inda zaka yi sallah da dare inda zaka yi karatun Qur'ani da dare in dai gada ne a wannan filin gadan masu gada sun yi da dama in a mulki ne wasu sun yi gadan sun wuce in a karatun ne na shakiyanci kake zo kai to wasu sun yi karatun sun zama shakiyai suna wuta saboda ka rika zama a gefe kullun kana gefe kana hanjan na tsakiya don ka jara sai ce fa idan shi ka idan aka yi hura fi suri inji malam yace a cikin kaho amma mu sai muka ce a cikin jukkunan bayi dun qur'ani mu yace allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakka baka sai yace sura ko da larabcin an ce ma ko ai da suratu hoton da zaka kawo fa idan shi ka fi sur idan aka yi hura cikin jukkunan bayi na fatin hura wahida guda da za a yi kumfa ya kunu kowa zai tashi kowa zai tashi sai mai mardi buwa wa kulli lati da aradu za a juya kasa yau mutu bantanu da aradu gaira da aradu wata mawa za a juya kasa wani jibali da duwatsu fa dukkata za a nike su da katon wahida ni ko ɗaya kawai duniya za ta yi lebu za ta rafiya ko da mu la'anta ba wannan nan uwar kwai da fatan kwai sun rabu da tuna wannan naman kwai din da abin da ya rufe kwai din ran nan sun rabu da tuna ko ba gani ba ai kwai yana cikin wani kwanso da ya rufe ko to a ranar sun rabu da tuna ka rabu da kabari ran ko ba ka gane ni bane ai kwai din da an fada a ba mu bane shi ake ba to ai shine kabarin to ran nan an rabu da kabari kuma ai kwai kuma an rabu da bawon sa kuma ran nan an koma kuma gaban mai abin ran nan ran nan zaka ga mala'ika zaka ga annabawa me duka zai zo zaka ga wuta zaka ga aljanna ko me zai yi daidai ga masu daidai komi zai yi daidai ga masu daidai waja'a rabbuka kaji ba Allah yace ni zan zo sai ka wawo alhali yace kafin in zo wal malaku saffan saffa malaiku sun yi layi kuma anan ba shugaban kasa kafin in zo yan sanda su yi nasu yan kestelia su yi nasu banza a banza su yi nasu sojoji su suke kusa da shi ba za ka kowa ba ga masu rai ya sa sojojin saffa aidan ko shi ma Allah ran nan zai zo wal malaku saffan saffa
ko ba ka ce ba an yi sahu gashi nan kuma Allah ya zo malama ne suka ce al'amarin shi ne zai zo shi ko yace a'a waja'a rabbu ina ga ma'anar Muhammadu ne Allah ka zai zo za mu kare ta wuce al'amari ku ne yan musu waja'a rabbuka ubangijin ka zai yace wal malaku safa safa yau ma izin da yace na jahannam a shekaga wannan rana in ya iso to fa yau mu izin ran nan waqa'atin waqi'a mai aukuwa ta auku wanda yazo da kaya mai kyau alhamdulillah wanda wani ma daga tashi zai ce me faru wala wanda ne ba ki da me faru sai zaka gane abin da ya faru wanshaqatil sama'u fa hiya yawma idan ran na sama wahiya laidan biyu ya fita tauri gaskiya ne ba kuma a yau ya ce la harqus samawati wal ardi akbar min halqin nas ko ba ka ce ba karfin sama ya fi halittar mutum da dutse to amma ran nan laidan biyu ya fita tauri don an bada umurni ta rushe ran ran nan ka jide ka yi yawma idan wahiya ka yi rauni ya wallahi ma na ku ala suna saukowa kawai wa ya hamilu arsha rabbika suna dauke da godan ubangiji na mulki fa yau kun ina sama gadan na kansu inji Allah yau ma idin samani ya marakun takwas ne sai ka tambaye malamai su suka san sunan su ni dai ban sani fa qahu al arshin gadan yana kansu yau ma idin ran nan samani ya su takwas ne wa ya hamilu suna daukan arsha gadan rabbika ubangijinka waja'a rabbuka ko baka abuna ne waja'a rabbuka wa yahmilu arsha rabbika sai kace ba zai zo ba shi kuma yace zai zo har ma ga masu dauko gadan sa yace kuma fauqan gadan na kansu kuma yace ma yau ma idan ran nan samare su su takwas ne sai kace ba zai zo ba kawai da mutan da gaddaman tsiyasu kuma kace zai zo sace an tabata arifi tafsir لو ذكرت مما قال السيولي في كتابه يوضح كل شيء توضيحا على أن هذا الأمر هو الذي تأتي ليس الله بنفسه هو الذي يحضر لأن تقدير المجيء إنما تقديره فقط ولكن الأمور التي كانت فإن تتمشى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله دوك دوك قيام مني دوش يكرون أنا نمان دوك قيام يدع بين جكي دون انقاري da uban mai balagan da kai ka zo ka mun bayani din in gane ban san shi ba ya umarin ta'uratuna ba da sabbi yau ma idan ran nan fa malam Sulaiman adudu mukinsa to ora gona za a gito da bayi kaman da ake gido da shanu da dabbobi da raƙuma a koki a fata za a gito da bayi tun daga Adamu gaban Allah la takafi la takhafa la takafi la takhafa minkum khafiyatun shine fa'ili wani mai koyewa a cikin ku ya koye Allah shi ah wala ba an gina nan ko wani aza an fito a zai wani tuba sha da sauran wani ne dan ba shi ba shi kana da wani litafi mai wannan tsari ne yawma iz tukura guna za a gisho la takhafa min kafiya mai koyewa ya koye to ba ranan tashin bane nake tsammani aha fa amma madudu ya kitabahu diya mu ya sube manu shi da biya mu biya kaban in shi ranan tu anni mulakin kitabi fa kitabahu wanda aka ba shi littafi Allahumma rzuqna min amin ya min bi aka ce ga takarda ka zaure ta hannun da fa ya kullu zaka ji gogan da ya karba ta hannun dama Allahumma rzuqna min amin sai ya ce ha ku saurara kaduwa abu ban ha ku saurara ko mu gashi ikra ku karanta kitabiya littafi kai gashi saurara bibina
cikin ni zanantum ba zado nan da duniya ba na zakar kanji annimi mu dake sai na samu sakamako yanzu ni kan na sadu na gari sa an ka zo makarantar ka ga mutun na cewa duba mun credit takwas na samu ko ko na samu distinction takwas wani ko ko ya zai ce wallahi da malami ya gidi nan sheke karatu ne bai zo mata ce na samu sakamako to me yace ba huwa fi la bi shatran ba wa shi yi shatin ina cikin rayuwa rabiya wacce ya yarda da rayuwar ta yi daidai Allah samu ciki Allah yana cikin wani gona aliyacin madaukakiya kasa ice ka bani yana zaune sai ya yanko ya ce ake kada dabino din na maka kana shi ya ma zai gutsura ka jama'a din ka kaji fi jannati a cikin gona aliya madaukakiya hudu kuwa ƴaƴan itaciyar daniyatun kusa suke Allah ji kan aliya Allah ji kan aliya Allah ji kan aliya mana zan garba da shanka Allah ya bi mata Allah ya bi mata Allah ya sa wuta me kake da tito kulu kuci wata rabu kuca ani amfana wanda aka faranta mana sai ka wani ba bima asalamtin saboda abin da ya wuce salam aje dokai magana salam fil ayyamil khalaj kin kwanukan da ya wuce kun yi sallah kun yi azumi kun yi karatun qur'ani kun yi sallah kun yi istighfari to ya kuca shi gaban yaya modibo wa amma bishin mali ta hagu amin Musa ne ba a dai da sai da bila mun kare ba da izinin su wai ya kudu zaka ji yana cewa ya laifi ya kai to lam kudu da wai ba bashi mali ta dun ba a to tunda ba baka ne ta mai naka na kara a jira mana ga gani ta dun ya na mazu ya ce walam kaga da mirin mutun da kai individual ake magana walam adar yace ban san ma mai saba ya zamu kare da Allah yau ba san da za a yi aha ya le ta ya kai to wancan numfashi kana kalkaliya wanda ta gama rayuwar ta a duniya karkashin barna ya da ya ya laita ya kai tonta kana kalkaliya ta gama shigantaka a duniya kuma gashi an zo fili yau raya kenan yace kuma ga fili ya kai fili kudi kuma ba su banci an bar su a duniya ma agana anni maliya kudi na bai wadatar da ni komai ba ga ni a duniya gwanin kudi ga kuma a lahira gwanin sallah ba shi ba mai sallah ba ne abode mafi halaka anni yace kalbi na ta kare halaka ya halaka kalbi hushi halaka ya halaka anni gabari na sultani ya power sultani ya power yace kuma gashi na zo nan ba power ya ya kuma ba su mai da shi ba ga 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 kuma garatin da Allah diga ba su mai da shi ko kama shege inda su mai da shi ko kama shege ko guzu ko kama shi ba guzu kuma dalun bugudi ya ya sai da sannan sallahu aljahima sai ce summa aljahima sannan mutan da hi sallahu kana ka shi summa bi dilati lati sallahu summa ba maka sallahu summa sannan jan fi silsilati azaja sarka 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 in sa Allah zarquha gabanta sabakuna zira ma da yace irin gaba ta malaika kasa malaika ya iya bai sabauna zira'an kasan zira'i shine wannan guda daya to irin na malaika ku za su faɗi kasan ma da ya iya bayani yace balluku ku shigar da matsiyaci ciki me le bin sa innahu kana la yu'minu billahi al-'azim Allahu akbar Allahu akbar da dan uwa malam gani Allahu akbar kaji kalma me dalili ake masa wannan abu
Allah ce innahu shi ya kana ya kasance a duniya la yu'minu billahi al'azim bai yadda da Allah ba la yu'minu billahi bai yadda da Allah kuma aka kawo sifan al'azim astaghfirullah al'azim astaghfirullah al'azim sai haka malakiya la yu'minu billahi bai imani da Allah al'azim mai girma ba to mun ji daya wa la yahum ta ji magana ba ma ya bayar ba sai du gudan na wadan uwana wala yahudu bai kwaitarwa ala da miskina da arziki kana da ciyarwa kuwa bar ganin ka da zaka ba da yake taruwa billahi allazi karika sadaka ba wannan dan masu maka sun zo shi aka ce ba da madira wannan aikin banza kake buhu buhu zaka diba eh to kai kana kabe jiki ma da nan abin ya kare zai kare kafin magariba wala yahudu baya kwalitarwa ala da alil miskin bisa a ciyar da waɗanda ba su da shi a habi kai da kace akwai ceto ka ce mun ce ba ceto to mu muna magana da wasu hankali Allah ya ce fa laysa lahu al-yawma yau dai anan a saurara kuna anan habibu wani masoyi bai fa laysa lahu ba shi a gare shi mutum da ya fi ake magana da hajiya ake yin shi ita kadai da alhaji ake yin shi kadai da malam ake yin shi kadai da malama ake yin shi kadai fa laysa lahu al-yawma a yau nan ha saurara kuna anan dai kiyama amin mun bari musu habibun wai ba to shi ba shi a wannan rana aha wala ta'amu illa ni ban san shi ba Allah ya ce wala ta'amun ba shi da abinci dan wuta ba su da abinci Allah ya ce illa min gislin malam ya ce kayan zilo malam ya ce kowaye to me gislin Allah zai fada mana la yaqulu illa khaliqu wa me cin gislin alahira illa khaliqu na sai masu kuskure taraka huda din duk wanda ya kuskure hanyar Allah to shi zai ci wannan kaya kuma ita ce ta kuma ne gisilin dai sun ce ruwa ne na makara wane ne kai dai da ni da kai da ke da komo Allah ya rama mana da rashin shi abinda aka ce yan wuta ne za su ci yanzu kai kana zuwa kai dai dai amma dan da bandan wai kaga an ciko nama an ciko gari an ciko alehu aka ce kurkuku za a kai za ka bi su kuma ga nama da fiyayyu da doya da manja da alehu an gyara aka ce wannan da gani ne za ka yi shukuru kuku eh eh o su je su yi ta ci a ramu mana ina zai kama da nina na yi fada uku zimu Allah ce ni ba na rantsuwa bi ma da abin da tumsu in kun ga sama kun ga sama kun ga annabi kun ga ruwa kun ga tudu kun ga komai to in dai abin kun taba ganin shi ni Allah ban rantsuwa da shi wa ma da tumsu ai ba ku ga aljanna ba ba ku ga wuta ba ba ku ga Allah kanshi ba yace to ni ma wanda ba ku ganin ma ban rantsuwa da shi yaya innahu lakarul rasulun karim innahu shi alqur'ani la qawlun zancan rasulun manzona jibril karim ne mutunci wa ma huwa bi qawl sha'ir la takai wa ma huwa alqur'ani qur'ani bai zama bi qawl zancan sha'ir mawaki ne ba qur'ani ba waka bane kalila kwadai kadan ne ma kwadai to mi nuna suke imani da alqur'ani wala bi qawl kahin qalilan ma tadhakkarun ani wala bi qawl kahin ba maganan boka bane kalilan kadan ma kwadai tadhakkarun suke wa'azan Qur'ani tanzilun saukakke ne min rabbil alamin daga ubangijin duk duniya baki da ya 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 wala alaina ma tadabi mujama na malam Sulaiman na mujama huje da muka kace sura muje tumma da baba naji wa ma minkum bil hadi
wata rana zaka kuskura annabi Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka kawwala kai kirkin ka kago ka kago ka aje su Abu Huraira ka musu zance kuma kace alaina mu muka fadi kuma ba'al aqawil shashin zantuttuka ba'al aqawil shashin zantuttuka ba alqur'ani ba yace da ka sha mamaki da akazna ne mun da mun kama shi annabi biliyami ne da karfi shine biliyami ka san ba abin da ke da karfi kamar hannunka da dama summa laqata'na minhu wajhi jijiyar laka da ta kama daga wuya zuwa baya Allah yace zan yanke ka yace to in nazo yankewa zai yi sahabanka su Abubakar su Aliyu su waye barazanka yace ai fa ma minkum min ahadik a samu wani mutum daya anu hajidin yazo ya tsare Allah da annabi za a yi haka yace Allah kake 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 Allah fa ma minkum min ahadin anu hajidin wani yazo ya tsare hajidina masu tsarewa zo aka tsaya aka tsaya abinda ya daidai maka yi shi Qur'ani ba naga kare na shi da yawa kai ma kin raina kai ma kare na fa innahu shi qur'an la tazkiratun wa azin la tazkiratun tunatarwa ne sai ce lil muttaqina ga masu tsoron Allah lil muttaqina ga masu tsoron Allah mu rike kayan mu Hausan zaria mamman mu shiga gihun mu da shi wa inna la na gode na fi wa inna mu lana alamu munasadi wa inna mu lana alamu munasadi anna minkum daga cikinku kaji qur'ani bai ce anna minhum ba nan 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 kawai minkum cikinku nan masallaci mukazzibin akwai masu tsare kan zai minkum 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 bai ce minhum ko minhum yace minkum minkum mukazzibin akwai masu tsare kan wa innahu la Al-Qur'ani dai la hasaratun tadewa ne hasara ne alal kafirin arne dai bai son Qur'ani tadewa ne ka Allah wa innahu Allah kaji Allah yace wa innahu shi al-Qur'ani da kai karatun ya kawo inna ya sake kawo lanjani yace wa innahu shi al-Qur'ani bi ma'ana wannan hakurin da zaka dauke shi sai ka ce wa innal qur'ana la haqqul yaqin wannan hakurin na al-Qur'ani wa innahu shi al-Qur'ani wannan pronouns noun ne a wurin amma ka sa pronouns bi ma'ana wa innahu shi al-Qur'ani la haqqul yaqin shine gaskiya ta mutunci ba su da rabbaka ta yace ka yake babu wani abu ba dawo ba shakka al-Qur'ani Qur'ani wa innahu la haqqul yaqin gaskiya ne tabbatacce babu wani littafi gaskiya sai al-Qur'ani gaskiya ne wani takarda da ka ganshi ka rabu da dan banza da mutumin banza da yake ce shi ba wai daya al-Qur'ani shine wa innahu la haqqul yaqin wa innahu la haqqul yaqin in ka ji yaqin ko ko da ka ji kana da yaqini ko to aka tambaye ka eh an yi kaza an yi kaza sai ka gama sai sportsi kana da yaqini ko ga maka ya sha'ibu ne ga mu a rubuta san mala kira shi ki ma jabu ka gane ce atin lahi ne da a sai yaqin kana gani eh ka gani ka sa ido eh mala aliyatin ta 100,000 kaga ko sai koma gida da huta bi Allah ya sa mata aliyar tsuntuwa mai lafiya ne kuma Allah ya sa samu trillion subhana rabbina in kana wa'du rabbina la mafhula subhana rabbina in kana wa'du rabbina la mafhula subhanaka faqina azaban nar subhana huwa allahul wahidul qahhar wa subhanallahi rabbil alamin kayabi mana kayabi mana kayabi mana kayabi mana kayabi mana ka tausaya mana ka tausaya mana makiyan mu gabas da maka shiryar da in ba masu shirya ba Allah ka nike su Allah ka nike su Allah kar ka sa mu cikunya a duniya kar ka sa mu cikunya a lafiya Allah ka ba mu lafiya da tsawon kwana mai albarka kai mana albarka kuma ya maza da mata albarka kuma matan mu albarka kuma kasan mu albarka dauka ka mu duniya da lahira kudi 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 a
halal tayyib Allah kar ka ba mu haram Allah kar ka ba mu haram ka ba mu halal tayyib bila kaddin ba wahala bila kaddin ba wahala bila mushaqqatin ba tsanani ka ba mu shi rahaan hani'an mari'an daga wurinka inna hadha la rizquna ma lahu min nafar Oh, they